Zagi da laushi rake. Zagi da laushi rake. Zagi da laushi rake kai. Zagi da laushi rake. Kai me rake zo. To hajiya. Zo ka bani in sha haba tun da zuwa. Nawa baki raken? Na naira 20 zaka ba. 20 nawa baki hajiya? Tun da ina ta jiran sa ina ya tafi ko ya samu wata bebin ma ni nan na je na kama waje. Allah, kin kama waje ne kina cewa? Ya ne ko za mu rufta? Ko a rufta? Allah ko? Ai zo man. Shi ne Ko mu sai ta nawa zaka ba? Allah. What? Ka kyauta mani watan nan, ka san da kake magana? Ɗan shi zuba ne. Ai kai ni na gani yan karota nan. Ba abun kirki suke mana ba wallahi. Ni na gani yan karota kana ganin sa koyi da wani wata riga. Haba. Ku taimaka mu. Wani mahaukaci ya biyo ni daga siyayya. Ni ma'aikaci ne dan uwan ku direba. Dan karota ne.